Allah talauci yayi yawa. Mu fa wannan kidana fin din ma da za mu samu yi za mu yi baba. Allah ko? Allah nake faɗa ma. Ka gane? Ai an ce kwanaki an sace uwar nan gayan sojan nan. Tabbas ya wuce nake fitan kura ya. Ni hada ni mun kuma za su gudu maka kasa da ya taso nan mun yi ya ta lokacin ba da Allah ba wani mun ka gane? ai mun bin ne ki faɗa in ji kira da barkaya Amma kana rena ni na faɗa maka wai akan abin nan da ni baba. zabun da zai Ni Allah kan wurin gobe. ka bata mai har kai ke da na fi Guys, da ake ciki guys. Ne labari. Normal wallahi ake ciki. I have a go. Wannan ne I have a wai na ji labari ba yanzu a gari. Na ji labari ba gari. Wai na ji ce wai wannan baba sojan nan ake kidnapping. an yi ta burge ni. Kuma fa da samu damar nan yi. ai kai Ubara bora da rike da Kai, saboda ya ya ce wai ya kai garin nan. Mu da mu kai gida bin nan. An yi gida bin wata ta. wani dole wasu na yi. Na hebu kai bare. madamar Ta yara sai. Da zamu dami na ubansa. Ce kiya ma. Ai wannan har ya isa. Wa ta zama kuka ta. Ubansa ne ma za mu yi kinda. Goma. Baba an kare warka. Me akalla? Yadda da Allah ku. Baba an kare ba. Kai an yi rana. me an kara ubansa Aiki shi bai yi da wani Baba bayan ka. Bayan ka. Ai, auzi. A'a, kuwa ga ma ya wasa. Magana ba sani. wasa ne Baka gani na ko? Na A to kuma me dai ko? Ai zuro ne. Zuro ne. Ah, sai.